Wata karkara da akwai sarƙaƙiya, wata karkara ba sa yin juriya, wata karkara da akwai ruhun gani, wata karkara da akwai sarƙaƙiya ba sa yin juriya, wasu na da duhun gani, sarƙaƙiya suna wata karkara. Na'imata. Na'am Aqilu na. Ko kin san cewa dukkanin 'yan matan karkarar nan kin yi su kyau, kin yi su ilimi, kin yi su kyawun hali kuma kin yi su tarbiyya. Ni daɗi na da kai Aqilu, kullum akwai yaushe idan ka zo wuri na baka da aiki sai na zuga ni. A to banda abinci Na'ima, idan ban zuga ki ba dukkanin haɗin karkarar nan wace ce zan zuga? Kuma abin da nake faɗa a kan ki ai gaskiya ne. So amma na ga jiya ka zuga ni, yau ka zuga ni, abun ai sai mun yawa. Ai Na'ima, ba zuga ki kaɗai ba, ni in dai akan ki ne zan iya sadaukar da rayuwata domin ganin na faranta maki rayuwarki. Shi yasa a koda yaushe soyayya kake ƙara shiga cikin zuciyata. Kuma insha Allah babu abin da zai raba ni da kai, komai wuya komai daɗi da yadda Allah. Soyayyarki ta zama mafi yawancin sashen jikina. Zahi ko wahala ba za su taɓa sani rabuwa da ke ba. Kuma ki ɗauka cewa ni ne angul, babu wani mahalukin da ya isa ya raba ni. بسم الله الرحمن الرحيم. Na gida ka dawo? Na dawo da ni. Za a yi goma ku ruwa. Allah ajiyar. Alhamdulillah. An dawo daga dajin. Amma ko na ga ka daɗe, don baka saba kai wani haka. Wallahi shawara ka yaro zaki. Na ci mace mai iya aikin nan.
ya izo. Yanzu ku ba da daɗewa ba, ya haifi shi da abokin shi. Iyaka aikin kenan. Na fahimci tun da yaron da ya ƙara makaranta. Duk wani aiki ne wahala. Ya rage shi. Me yana komai ya yi aka ka koya mashi, da yanka ne. Ban gane na koya mashi. Tun da ka ɗauki yaron da ka sashi makarantar zamani. Ya ƙare ka ɗauke shi ka kai shi birni babban makaranta. To ta ya dawo ya ce kuma ya aikin wahala nan. Ne tashi samun warwa in watsa in fita in nemi abin da mun ka ci in baje Allah wannan. Barin tashi ya samu. Sanwa. Ina kin ka ajiye tulu ne. Idan da shashanci ba kin san da ake ajiye tuluna ba. Ki je ki ɗauka ki je ki ɗebo min ruwa. Kuma ganki yadda ki je ki yi zaman ki. Baban ki dawo cikin gidan ga ya tarar da ni ban gama abinci ba ya same ni ya ta mini wada. Ya'yan zamani. Allah ka shirya. Wai ni kan Na'ima, jiya na ta dibo ban gan shi dandali ba. Ina na samu damar zuwa dandali. Bayan kin san jiya ne ranar zuwa haƙiƙa ta guri na. Kuma ni kin san akan shi zan iya rasa koma ne. Ke da kina ci da wannan haƙiƙa.
Allah ya nuna mana ranar biki mu ga iya ƙarshen soyayya. Ku ga iya ƙarshen soyayya ko dai ku ga ƙullata. Dan ni kan da ni da Hakilu zama daram mutuwa ɗaya za ta raba mu. Allah ya baki hankali ba ina nufin kula ba. Ina nufin Allah ya nuna mana ranar bikin nishadi. Kuma dai ne gani nan bari nan. Allah ya baki hankali ba ki da Hakilu. Amin. Wata karkara, wata karkara. Yan cito, oga, wace yare yaushe ta zo wannan ƙauyen? Wacce daga cikin oga? Waccan ta can ɓangaren? A, oga ai ba baƙuwa wacce. Ɗan wannan ƙauyen ce. A, ku sha min gabansu. Ina ɗan so yi magana da su ne. Wata karkara, wata karkara. Dakata, dan ba gurin ki muka zo ba, gurin yar uwar ki muka zo. Oga zaki ne yake so ya magana da ki. Ina gani ya faɗa. Kamar yanni kake nufi da ya waɗa. Kawai da ki bari zai zo ya maki bayani. Yan mata daga ina haka? Da ni kake ko da yasa? Ke kake rera mutane da wayo. Kamar da ke ne ko da ita. Da ke nake mana. Ko bari in gaya miki magana gaskiya.
ni son ki na kai, kuma tun da zuciya ta kama da son ki dole sai kin so. Gaskiya ni ban son ka, saboda ina da saurayi wanda yake so kuma yake so na, wanda ya san darajar mutane ba irin ka ba. Ban da rin wayo, oga zaki zai gaya mu wannan maganar. Kai ban da baka da hankali, yana da kasu ka daga hannu kamar ita. Wallahi zai iya kashe kowane ne yake ta mata.